الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو شي da darasin mu na biyu da zamu ainihin ci gaba da bayani a karkashin wannan cibiya mai albarka, Markazu Salafi Litibbi Nabawi, wato da turanci shine As-Salafi Islamic Medicine Center. Ainihin wanda muke bayani a karkashin wannan cibiya mai albarka dangane da ainihin yanda ake ruqya, matakai ainihin da ya kamata duk wanda ya kamata yayi ruqya da ainihin ya kamata ya bi sannan kamin ya fara ainihin ruqya. A darasin mu na farko da muka yi, mun yi bayani dangane da ainihin cewa malami da zai koyi ko almajirin da zai koyi ruqya ko zai yi ruqya ya je nemi ilimi daga wurin masana, wannan ilimi wato mai girman ainihin gaske, wato ilimi mai ainihin wato razanarwa da tsorotowa da hadari. Don haka daga karkashin wannan ainihin a karkashin wannan bayanai da muka yi a darasin mu na farko, mun yi bayani cewa wato Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala yana cewa al'amalu bi hadha al-ilmi fardun wajibun ala kulli man ta'allama, wato aiki da wannan ilimi wato farilla ne wajibi akan dukkan wanda ya koya, wanda ainihin wannan bayani na Ibn Taymiyya a Sheikh Abdul Khaliq ya rawaito, wato ya kawo wannan ya haikaito mana wannan bayani a karkashin a cikin littafin nasa da ya rubuta, wato kaifa tu'aliju bil Qur'an, kaifa ko tu'aliju bil Qur'an, yanda ake wato ruqya da ainihin wato ainihin da alqur'ani a littafin sa, a cikin wannan littafi din juz'i na biyar wanda ya kawo mana wannan bayani. Kenan idan mun fahimci cewa aiki da wannan ilimi wajibi ne, mun yi tambayoyi guda biyar wanda ya kamata dukkan wanda zai yi ruqya ko dukkan wanda ke sauraron mu ya kamata ya amsa waɗannan tambayoyi din. Na farko, tambaya ta farko da muka yi a wancan karo shine ma'uddatul mu'alij, duk wanda zai yi ruqya mai wani tanadi ya kamata yi, menene kayan wato kayan yakin sa da ya kamata ya tanada, wani makamai na kare dangi ya kamata aine ya tanade su. Na biyu, mun yi bayani mun yi tambaya dangane ma hukumu man tajarra'a ala hadha al-ilmi wa huwa laysa min ahlihi, menene hukuncin wanda ya fada cikin wannan ilimin ba alhali ba ainin tashi zuwa ga wurin malamai ya koya ba, bai shiga ba haka kurum ya fasha shiga cikin harkar ne ta ainin ta window, wato ya fada cikin harkar ruqya din. Sanan na uku, mashrutul khuluqiyatu lil mu'alij, wani irin sifofi ne ya kamata duk mai ruqya ya kamata ya sifatu da shi. Sannan mun yi bayani mun yi tambaya dangane da mashrutul amaliyatu lil mu'alij, sharudan ayyuki dangane daga ainihin wato wannan ruqya ga ainihin mai ruqya. Sannan mun yi bayani na karshe yanda ainihin wato ma shurutu mumarasati almu'alij bi hadha alilmi, sharudan ainihin wato lokacin da mutum mai ruqya zai yi ruqya wani irin sharuda ya kamata ya cika ko kuma ya kiyaye su kamin ya yi ruqya din daga inda zai yi ruqya din. Yau za mu yi bayani akan bayanai, ainihin bayani na farko shine uddatul mu'alij, tambayar da muka yi menene tanadin da ya kamata mai ruqya yayi. Tanadi na farko abinda malamai suka ce shine taqwa, at-taqwa wa muraqabatullahi azza wa jalla, at-taqwa wa muraqabatullahi azza wa jalla, mai ruqya ya sani tsoron Allah ya kuma san cewa a kodi yaushe Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da shi kuma yana ganin sa duk halin da yake ciki, me yake yi Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, kamar yanda duk wani dan adam duk inda yake duk abinda yake aikatawa Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin sa, yana jin sa, ma yaqulu min najwa thalathatu illa huwa ma'ahum, har zuwa kaman da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani, har zuwa inda yake cewa wala adna min zalika illa wa huwa illa huwa ma'ahum aina ma kanu. To Allah subhanahu wa ta'ala wato ainin mai ruqya ana bukatar sai izanto mai tsoron Allah a ko da yaushe san cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da shi. Na farko, na biyu, al-ilmu bi ahkamin shar'iyyati al-islamiyya min fardin wa wajibin wa mandubin wa makruh. Na biyu, ana bukatar mai ruqya ya san hukunce-hukuncen shari'a ta musulunci, kama ga ainin farilla, kama ainin zuwa ga wajibi, zuwa ga abin da yake mustahabi, zuwa ga abin da yake makaruhi, ya kamata mai ruqya ya san wa'annan baki daya. Na uku, al-ilmu bi kayfiyati al-ilaj, mai ruqya ya san yake zanto yana da ilimin yanda ake jinya, yanda ake ruqya. Kaga kenan ashe tambayoyin da muka yi a baya can
wato a cikin darasin mu na farko shine mai ruqya je nemi ilimi, wanda nan gaba zamu yi ƙarin bayani dangane da wannan. Idan muka ce al-ilmu bi kayfiyati al-ilaji, anan malamai suka ce al-ilmu ilmani, ilimi kashi biyu ne. Ilimi kashi biyu ne, akwai wato na farko ilmu bi shari'ati min aqidati ahli sunnati wal jama'a, wato ilimi wato na shari'a kama ga aqida na ayinin daga ayinin wato na aqidan ahli sunna wal jama'a, ilimi na shari'a wanda ainihin na shari'a din wanda ya dace da aqidan ahli sunna wal jama'a, wa ma'rifatul ahkami, da kuma sanin hukunce hukunce halalu ha wa haramu, ya san halal ya kuma san can ainihin can kuma san cewa wannan kuma wancan kuma ainihin haramu ne. Sa'an wannan na farko kenan, ilimi na farko kenan. Sannan ilimi na biyu shine ilmu tibbi, ilmu tibbin nabawi shine ilimi wato na magunguna na ayyati, kamar yanda ainihin annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi ainihin bayani akan su, wanda wannan ilimin guda biyu, na farko ilimin shari'a ta hanyar aqidan ahli sunna wal jama'a, ilimi na biyu ya zanto yana da ilimi na tibbin nabawi, yadda ake hada magunguna, da kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani, da kuma yadda sahabbai suka yi jinya, da kuma yadda tabi'ai da sauran suka yi jinya. Wannan zai taimaka masa a wurin cin nasara, wannan zai taimaka masa a wurin cin nasara. Sannan na hudu al-mumarasatu ala yadi muallimin, wato idan mutum zai ruqya ya je nemi ilimin a wurin malami, sannan zai fara ruqya. Na biyar at-tahsinu bi kalamillahi azza wa jalla, ya kodiyo shi mai ruqya ya zanto yana neman ƙari.